Kawo. Ai yanzu ya ruwa ya yi yawa. Takwalkwali ya yi yawa yanzu a hanya. Wai a da kwana biyu bana son ki lafiya? Wallahi lafiya lau ni ma na ga kwana biyu ban ganka ne ba na ce bari dai in fito in ba ko zangan ka saboda ka sanya ayan nan matsatsi ya mishi yawa. Sai yau da gobe yawo yin lamari. Wallahi. Zo mu da bisa. Zo mu da bisa. Maka fito mana. Madalin. Wallahi ina nan kaga yanzu na koma aikin wanke mota. Kuma masha Allah barka. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Ya garba. Yau san dai. Wata man ta tsaya ta mire ba aure ba daura aure ba ballan ta ce ta zo ta Haba haba haba. Ai mutu ka raba takalmin kaza. ko ina ta tsaya ne ne. Kai. Amma ai wannan Ya ga Rayuwa kenan. Dama in kana ne mutum da wani gari yake. Amma in ka zama mai hankuri a rayuwa. Kai tsaye na sai Allah baka akwai matsala ne? matsaloli. A yan da ɗaya ce ma sai ka ce matsala. Kaganka kaganka Dan ka je gani Allah ka maka. kana da kunnan kashi baka jin magana. Kullum ina gaya maka baka jin yanzu ma ka je ka ƙara jajibowa kenan. Ai shikenan. Zai ya hada ku. Ba da nake yin ba. Wale ka wazin da sirrantawa. Wale ka wazin da sirrantawa. Ba yanzu ba. Magana kuɗi ne. Ba ni kawai. Wallahi ba wani zai Wai ya na tana wani maganan kuɗi ya haka yi. bashi ne in kin isa wurin aba wurin su take bani kuɗi na. Sai ka biya shi bashi, ai shi baya cin bashi. Na gode, Shi ba baya na cin gode. bashi, ka daina cewa yana cin Wallahi ka yaji bashi. Shi baya cin bashi. Dama in yaje in yayyaye mu kuɗin nawa sai ya ka faɗi ku can yi Malam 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 Gaskiya ne ne to. malam Wallahi da kuɗin shi. dan daya. Kin san aka ce hannunka baya rigewa ka yanke ka yi. Kuma an ce so ana ganin laifin masoyi. Wannan bayan Allah ko da wuyan yarka yanki. Na san idan ka zo ka faɗa za ta ce ƙarya ne. Da alama ma. Saboda ce bai dace ki magana ba. Da alama ma. To me ma nake a cikin ma? A to ai masoyi na ne. Masoyin ya ko. kwarai. Ki biya abin da ake bin sa. Kuma ya ai ban san kana biya kai ba dan ba na To me na musu a ciki? biya cin bashi. Da ke aka fara yi ne? Cin bashi ne. Da ke aka so mu yi ne? To ai ni kullum muna tare. Nawa ne? In lalle wani abu ne a wurin ki biya ni. Kai. Kai nawa ka biya kai? Naira 1850. Kai din kai kamar masu wannan kuɗin. Kai kai kamar masu wannan kuɗin. Wallahi ba ka biya sai ko Wai tsaya tukunna. Basiru. Wai naira Yanzu ke da ke ne lawan suke ne. Su ba je kotu ba. Yanzu da ke ne lawan su ba je kotu ba. Ke dan tsaya mana. Za ku Basiru. riske yayi. Naira 850 ko 850. 1850. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bare yin gatansa. Bare yin gatansa. Ba abu a'a. Annabi ne. Allah na mata. Awa ga mana mana. Amin ya ba ku ya. Can banza ku ce kenan magana ta kai. Can banza ku ce kenan magana ta kai. Sai ba tare ba. Masha Allah bai kana ga. Yanzu ba shi magana shi. Ya ce kai. Ko ce ko yace ƙarya ce. Gashi ya amin zai biya. Ba ya bi shi zai biya. Magana ta kai. Amma yayi mu. Za ka ga alal. Ka rubuta a kanan ba. Can banza za ce wannan na tuma. Za ka ga alal. Ba maganin wa. Ai, da ka ji kyalan. To na baka da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai tun da ka kira Allah wallahi na tura ma. Kawa daraja annabi Annan Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ka tura ma. Shi ke. Ayani in dai kace min Allah da manzo Allah. Ka gama komi. Ai tun da aka haɗa ka da babban bango. An gama. Kaga. Kawai shi ke. Ka rike wurin gari. Wai idan in ka ce mun kai Kai ni hannun zai dinka ma kai yana bashi. an kai hadin da bango. Wai ku sanawa ba. Zance da kai yanzu nan sai ni ji wani shi a zuciya na. Sai ni ji kamar an biya ni bashi. Kana ji na? Duk bakin cikin yayi. Da ka san A inda Alhaji za a ce Basiru. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce. Da ka san Alhaji Basiru da kyau yanda na san shi. Magana ta ƙara. Ai shi bangon sukari ne ko wajen gine ka sai ya lasa. Sawun keke ne shi ba a gane gabansa. Balantana yanzu ma zai iya cewa ya raba kuɗin rabi ya bar ma rabi. Abun ba haka ba billahi lalle. Sai albarkar manzon Allah sallallahu alaihi Eh, wasallam. To me wani kudi? ya ma bar ma su Menene duka. kudin? Na gode Muhammad. Na bar ma wannan kudin saboda Allah da Annan manzon Allah. Muhammad na gode. Allahu alaihi wasallam. Alhaji Basiru, Kaga. na gode wa Allah da Allah ya sa ka san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ake yi in ka san kamata ce mun Allah da manzon Allah. Kware ma kuwa. To a Sokoto ɗin kwanakin nan wata yarinya ta ɓaci annabi
sai aka jefe ta da aka jefe ta wasu mutane daga cikin ƙasar nan suna ta ihu suna ta ihu wai bai dace a kashe ta ba to yanzu ga kai saboda annabi an fitarsa kawai aka yi yanzu ka ce ka yafe naira 880 su ma din mantuwa ce su ma din masu wannan ya din bai dace bi wallahi mantuwa ce gaskiya ne wallahi in babu mantuwa kana ina mun gode wa Allah na gode Allah ai ka dina cin mai wallahi mantuwa ce har yana cin bashi wallahi da kayan arziki ban da shi wallahi da kayan arziki ka gane ina da shi da yan ban da shi wallahi kayan arziki inda Allah ya ajiye ba komai ba sai mun gode Allah ya saka shi Allah ya saka shi Allah ya kara annabi daraja mun gode Allah ya saka amin su mu amin amin su mu masha Allah barakallah Wata yi ina zamu bi. aba kai aba ka ci arziki na ka ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ka juya zaka tafi ko godiya baka yi mun ba kaga ko irin rayuwa ce wannan ai tun da ya Allah da manzonsa kuma ya yafe mu shi kenan ai dai zan ce ma zan koma daga kiran sallah za ka koma zai Allah ba sa garewa to ladanka na gun Allah Allah ba ya garewa na Allah baya garewa nagode gode wa Allah nagode Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu idan ne mun ɗora. Entertainment TV.